Ga namu nan mai rike Allah mafifici kullum shi za ya kare mu shari na mutum da arjan mugu da muguwa su kyale ba mu dora don mu sauke ba mu fara don mu daina ba. Ai wallahi in na ishe ni buge bakinta wallahi da bismillah ma zan halaba bindigan ina halaba bindigan da bismillah wallahi shi kenan sai dai a kai gogale mai kogo kawai ta sa ta cikin tukunya. Hai ban sai ta ba. Kai san zaro baka ga inda za ka farauta ba sai tsake gari sannan kuma abun kunya ma wai a ce agwagi wai kai taimakonto wai su za ka halbewa shi wancan agwagi na kai ba a gani kan waccan ba wallahi na za agwagin daji na agwagi ne kuma na gari kai ka san mu lokacin da mun kai farauta in giwa ta gawurta in zaki ya gawurta yana iya zama agwagwar gida sa bani bambancewa gari ka zo kuma yanzu ba shi da kuma rera mo wallahi yana jima to jima kai ni wannan sababi na wallahi ni dan bala'i na to ni tsoron sababi ne kai ni tsoron sababi ne kai wallahi na taba yi mutum kulli daga nan guso sokoto an ka cin mai wallahi Allah ku yanzu dai mi a korafin ka na san talauci ne ko wata abu wani abu ya dame ka shi yasa ka zo kana son ka kwanta ka halme mu mutane a wagi